alkhairi wa koki ne yabo da karatu shine suke tsayata mahdi mahdi yaushe ne zuwan ka kaim mahdi kaim isa yaushe za ku zo imam lokacin zuwan ku yayi shaggun malamai kun ji kunya kuma jakuna kada ƙarya kun ji ga gwamna yayo kun ji kun ga muƙabala kun yi baya shaggun malamai kun ji kunya kuma jakuna kada ƙarya kun ji ga gwamna yayo kun ji kun ji muƙabala kun yi baya بسم الله رب القوي ميروش شري عند قرية قل جاء الحق وذهق الباطل طه يا ذو آية صلي على النبي الكريم بابا فاطمة ذمذمية تارد علي كل فاو وانت يا برتيا كام قرية يا قم ربي كنج كنيا kuma jakuna kare kariya kun tsika gwamna yayo hukunci kun ji muƙabala kun yi baya shakutu manu kodi kuma yi ne tijjani mato yi jirani in ya sifati wulita ne alkabari mai karbaba ne sharafin dini almati tuni mazlumi husain zamani yaqubu yahya shehu turi masu kamar tufa wal maziya miyagun malamai kun ji kunya kuma jakuna kare kariya kun tsika gwamna yayo hukunci kun ji muƙabala kun yi baya daga lafiya shewa amudu mai nasara muna binka baya kai na ka kai na wannan kaga wannan can wuya nai da kaya ba nan wannan tsaga kambun tsaga tumbin tsaga yar a baya yar fadama a wannan bagwari in yi gaba da na jan sabaya miyagun malamai kun ji kunya kuma jakuna kare kariya kun tsika gwamna yayo hukunci kun ji muƙabala kun yi baya shege ne ke ja da ali yake ganin ma'aiki kamar shi wai annabi mutumin ne kamar ni gaban waɗanda na kewaye shi ko kwayace mahaifansa ƴan wata har kuma wai ya kawo harishi la'anatul ilahi alaika da wanda duya yarda da ƙarya miyagun malamai kun ji kunya kuma jakuna kare kariya kun tsika gwamna yayo hukunci kun ji muƙabala kun yi baya ya sarkin gida kayan sa'a kai kun riƙe wa kakan batuta saloni mashi tun in ji ali da tun sallama zai tsohuta burhanakum in ji Allah yaushe muƙabala ta haramta wa inna awiyakum ku duba sunnar dan amina a aya ko wa inna awiyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin sadaqallahu alalim amin الذين يحبون أن تشيع الفاحشة فاسقين إن بقضوا دشدوا دوبا إن كك تشيع كفرين مالك شافعي حنبلي أبو هني فسودا ستوني ودنق مذاهب ذا دوبا إن شيع سنا يا دقريا يا قم ألبي كنج كنيا kuma jakuna kare kariya kun tsika gwamna yayo hukunci kun ji muƙabala kun yi baya cetarkin gida fasiki ne zindiki fate babu daɗi kun ce ƙirƙirowa yake yi
kurari yake yi da kauri daukuna kuna daukuna wale tabban muku ya gudi kun dawo kuna kauje kauje a gaskiya take shakka kariya ya gumma da ne kun jo kunya kuma ja kuna kare kariya kun tsika gumna ya yi hukunci kunje bukabala kunyi baya kun zalunci almajiran ku kun ana sigaratu da zilbi mai fatsayo shadai wa gadara mai kuma yawan ka mai kifi mai kuma da kwado da kodi da kakuwa kada ban da kifi kai kuwa mai fada idan ka jawo guda daya kake ja da baya ya gumma da mai kunjo kunya kuma ja kuna kare kariya kun tsika gumna ya yi hukunci bukabala kunyi baya ni nazo da kwado da kodi da kaguwa kada kuma da kifi kai ko guda ga kamo cikin su baba abin nubi ban da kifi ni nace akwai bambanci kai ka ce dukkanin su kifi kowanne ka ce ya lalza innan mutsa ka ce na yi ƙarya ya gumma da mai kunjo kunya kuma ja kuna kare kariya kun tsika gumna ya yi hukunci kun je bukabala kun yi baya ku je ruwan mu duba ka je ka daidai ta kwado da kifi sarkin gida duk mazahibi ya kuta ciki ya yi zurfi koko an gana kukule ka an gana kwikaratu da zurfi kun rike bangare daya kun gaza ku ketara shi kun sha ta fanya littattafan ku suffa da aikin da bai yiwu ga kai rilbariya isra'iliyat kuka ɗauka wai kuka ce sahihar ruwaya mazabar iyalan annabi ita kaɗai take kau da ƙarya wanda ya yi ruwayar a ture mai rawani a yaƙi a baya ya wai ya zama kunya kuma ja kuna kare ƙarya kun tsika gwamna ya yi hukunci kun je bukabala kun yi baya kowaye ya ja da ma'aiki bai yiwuwa a ce mai sahabi kun ce sahabbai ne su kuma manya ruwayar su kumbi annabi da ya yi wasici bayanai ali ne abun bi ku kun nuna bai yi wasici kun yi wasaye da khalqi ƙarya ya gumma da mai kunjo kunya kuma ja kuna kare ƙarya kun tsika gumna ya yi hukunci kun je bukabala kun yi baya kuna da tunan mutanen da sam a tarihi babu zuma nan duniya ba a yi su ba samsam suriyan kuke ba su girma mai fiɗe gaskiya bayani kuma ja kuna masa gulma kuna yanka duro ku yi bayani babu hadithi balle a aya man kadaba alayya mutamina bal yatabawwa maq'adahu fi an-nar أو كما قال عليه الصلاة والسلام sun ji tsoro a ba su ruwan mata cikin bodo gunya jabun tijjani a kadiriya da izalar jabu salabiya sun naɗa hankici isa kansu wai su maluma ga a baya sun ce gwamna su malamai ne irin su ne aka yi ko a baya ya gun malamai ya kunjo kunya kuma ja kuna kare kariya sun tsika gwamna ya yi hukunci kun je bukabala kun yi baya gwamna ya ce da su nai nai ne sai suka ce suna da bayani gwamna ya ce ina sauraro waye shugaban ku ya bani taron tsintsiya babu shara ba su da shugaba mai bayani kowa cikinsu ya daga hannu
rawani tilinga abaya ya malamai ya kunjo kunya kuma ja kuna kare kariya sai ga gwamna ya yi hukunci kunje buka bala kunyo baya sai gwamna ya ce da su one by one kowa ya buda bakin ja kariya wani ciki ya ce yaron nan wai ya fi su mota da kaya gwamna ya ce da su wane ne an shi arcikin fadiri yana zakin ma'aikin Allah ba kuma bidiyansa babu ƙarya ya gumma da bai kunjo kunya kuma ja kuna kare ƙarya mun sai ga gwamna ya yi hukunci kunje buka bala kunyo baya waje ya gumi yanda akai washe wa Abdul Jabbari an yanke jawabinsa an ce ya zaba da jagora sharri kuma ke ya kuna bata loto Allah yayi nadi tun da fari wanda yake nukun na danaza akanna rabbi ya zo da gariya ya gumma da mai kunjo kunya kuma ja kuna kare kariya mun sai ga gwamna ya yi hukunci kunje buka bala kunyo baya sun yi kwatin jawabai na shiga Abdul Jabbar gwamna ya ji ka san dan Kano da san ma'aiki dan birni yake ko badaji gwamna ya ce ashe haka yaran nan yake to tun da naji sami na mu ina sun zuga gwamna sharri da ƙarya ya gumma da bai kunjo kunya kuma ja kuna kare ƙarya mun zuga gwamna ya yi hukunci kunje buka bala kunyo baya kula Kano dan gajere wasu baya dan kawo kowa ranar juma'a yi bayani kar da ku boye sunan sa kowa yake fito da kangara ayin sa kan jarkin gida yan alawa al'ummar gari cika dauka dan kullama gwasin ya da ƙarya ya gumma da mai kunjo kunya kuma ja kuna kare ƙarya mun sai ga gwamna ya yi hukunci kunje buka bala kunyo baya gwamna ya dau matakin anawa da kewaye gidan dan rasulu ai sarkin gida dan marayan zaki sannu je kan batulu duniya ta sanya idanu sai aka fara mi a dalilu sarkin gida da yayi bayani sai ya bukaci gwamna ya sanya ya gumma da mai kunjo kunya kuma ja kuna kare ƙarya mun sai ga gwamna ya yi hukunci kunje buka bala kunyo baya gwamna ya tara dukkan malaman nan miye mukabala gwamnati miye mukabala ɗan jaridun garin Kano Hadi da Nesa talabijin su ɗauki min layin yanda batun mu zai ƙara nisa a cikina na zaƙin ma'aiki ko kwana wa mace cin mu ƙarya ya gumma da mai kunjo kunya inda ba ku ja kuna kare ƙarya mun sai ga gwamna ya yi hukunci kunje buka bala kunyo baya gwamna yana da manyan mutane masu tunani sun karfafa shi lalle ne a saurarin malama Abdul Jabbar kan a ƙarshe gwamna ya gane eh malaman nan yan maja suna halaka shi ya ce sati biyu dutse shirya a yi muƙabala kau da ƙarya da a inda ba ƙasa nan ake gardamar kokowa wani ya ce siga ta motsa zai tafi magani bai da dama wani ya nuna shi bai da hauta ya ƙi muƙabala ya yi gulma wani ya ce zai turo yara su suka bibiyar Abdu shi ma shi ɗan Ghana bai Ghana Hausa Hausawa suna ja da baya ya gumma da mai kunjo kunya kuma ja kuna kare ƙarya mun sai ga gwamna ya yi hukunci
anjibu kabala kwenye baya Kakala biya shiwa abdu sarkinji damata sahabaya Kaikaye na kakaye na wanika kawane chambu ya naidakaya Kara wanitaka kambunza gatumbunza kaya abaya Kaya rupada maawandamba kwari kwenye kapata na janza baya Miyagu mpalo meyo kunju kwenye Kumaja kuna kare karia Nzika gomne ya yu hukunchi Kunji wikabala kwenye baya Chalima adam ate chania Shitari kingida kadiri Albushulung kuku yengi zala Alin suna kota labi Akwai wana malami Aji kyungku nangapa wanda Zaisha tafanya Suna naisalap ko idala zai zama wa sharifai wa kaya yagun malamai kunju kunya kuma ja kuna kare kariya zika gomna ya yi hukunci kunji mukabala kunyu baya ni tsaya nan kalgina ban shada huladan da al tun daga adamu ya zuwa kan almadi masoyin ka allah dulata ne fatin ba umar kare isar zubunna na allah daga jinin tuka hasgaru al'umma suke kau da ƙarya ya malamai kun ilahi kuma ja kuna kare ƙarya suka gomna ya yi hukunci kunje mukabala kunyi baya salamullah ala al-amin ya al-madani khayr al-bariya salamullah ala al-aid al-karari mujin zamzamiya salamullah ala zanaini sayda il-shabab duriya salamullah alayki baduli ya zarawi ya zamzamiya ya sayda ya fatima ya shirifiya Makhusufiya Allahumma jama'a shamil ummat Nigeria waj'al hurriyatahum tatakiyatu ta sayyid Ibrahim lan zakzaki hamdullah Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum wa ahliki a'da'ahum ayyid imamana al-khamri wa qa'idana zakzaki wa ansur jewish al-muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin Allahumma kulli waliyika hujjati bin al-hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi at-tahirin bi hadhihi as-sa'a wa fi kulli as-sa'a waliyan wa hafiza wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa 'aina hatta tuskinahu ardaka tawwan wa tumatta'ahu fiha tawilan bi rahmatika ya arhamar الرحيم يا رب العالمين ياغم مالمي كنجو كنيا Kumaja kuna kare karia Nzika gomna ya yu hukunchi Kunjibu kabala kwenye baya Tibiya alawiya tibi domin yada alkhairi wa koki ne abu da karatu shine suke tsayawa Madi madi yaushe ne zuwan ka kaim madi kaim Isa yaushe za ku zo imam lokacin zuwan ku yayi Shagum malabai kunju kunya kuma ja kuna kada kariya kunzika gwamna ya yo kunji kunga mukabala kunyi baya Miyagum malabai kunju kunya kuma ja kuna kada kariya kunzika gwamna ya yo kunji kunji mukabala kunyi baya Thank you.
بسم الله يا رب القوي ميروش شري عند قرية قل جاء الحق وذهق الباطل طهيا ذنايا صلي على النبي الكريم بابا فاطمة ذمذمية تارد علي كل فاو وانت يا برتيا كام قرية يا قمة دمي يكنجو كنيا kuma jakuna kare kariya mun saka gwamna yayi hukunci kun je mukabala kun yi baya kutuman kodi kuma ni tijani mato hijilani inya sibati wulitani alkabari mai karbabani sharbun dini almati juni madlumi husaini zamani yaqubi yahya shewituri kamar tufa wal maziya ya gummalmai kunju kunya kuma jakuna kare kariya mun saka gwamna yayi hukunci.